Assalamu alaikum, kun tashi lahiya ya kuke a gari har kuke da wina. Ku yi mini sharing kiwon ga bidiyo shi zo ga mutumi na Bube. Na gajiya ya yi mini wata bidiyo inda ya bude layi mun zo muna hira yan kabilanci. Na gaya mai da cewa 'yan kungiya ne waɗanda suna da jagorancin Alan Bajo 'yan Najeriya ce, akwai kudidi 'yan Nijar ce, na zana mai su duka waɗanda ka kabilanci a Nijar. Bube ce trop facile, mutane manipulin kinka na suke yi, pas être facile comme ça, c'est pas bon. Donc ni maganar da na yi ba karya ne ba, in na yi magana ina da preuve. Waɗannan mata suka kawo mana kabilanci, suka rikiritin kin waɗanga yara cikin TikTok da mazan suna sa su haɓu wanda ake cewa kabilanci a kanmu. Donc ni zan saki live ne nasu inda suka kabilanci. Bube dan girman Allah ka saurari wannan live har shi kare ka zo ka yi makanka shari'a. Ka diba wannan live akwai kudidi ko babu kudidi. Kudidi 'yan Nijar ce, Alan Bajo ni ce maka 'yan Najeriya. Kudidi 'yan Nijar ce, kuma tana cikin kabilanci dumu-dumu tare da Alan Bajo take, tare da Sule take, tare da Dangaske take, tare da Alhaji Lawali take, tare da dukansu take. Kenan kowa yi saurari waɗannan live ne da zan saki. Ku jiya kabilanci aiki yi ko ba kabilanci ne ba. Ku zo ku yi jujuma cikin kumantar. Mutum bai san abu bai ce bai sani ba. Mu muna da privin ne akan waɗanga mutane. Duk abubuwan da suke yi muna nan muna arrestre muna ajewa. Domin gobe ku saurara. Lokacin da buzaye suka zo Niger suna gudun hijira, su iyayensu suka rubuta shi da hannunsu. Ba wanda ya rubuta shi, su da kansu suka ce lokacin da muka zo Agadas a warwatsen, ma'ana group suka zo, ba su zo dukansu ba lokaci daya. A'a, wannan gungun ya zo, wannan ya suka ce muka tar da gobirawa. Ma'ana kamar yadda marubuta suka rubuta cewa tun daga nan wurin yankin Sokoto ka tahitawa ka kai Agadas haka kai iyaka da Algeria, gobir ne, kasar gobir ce. Haka su da kansu sun tabbatar da wannan cikin littafin su. To wanda ya zo gudun hijira ya tarda ka, SK yana da bakin da za ya zo waya zage ka ya muzanta ka? A'a, haka ka ɗauko su wannan ta Songhai, ai rabanta ne ya shigo cikin Nijar. Kashi 60 zuwa 70 cikin 100 na daular su an amshe ta can cikin Mali. A Mali ba su da izinin su yi wani abin ga. Su tada wani rigima ko su zage 'yan bambaran ko wani abu. An danne su ƙasa suke, biyayya suke yi. Dan bangaren ta da ya shigo nan cikin wani bangare na jihar Doso da jihar Tilaberi, wanda dukkanin Doso ba yankin Zabarma bane, dukkanin Tilaberi ba yankin Zabarma bane. Akwai inda yankin su yake, akwai inda yankin Hausawa suke. Kenan kaga tarihin su yana nan, sai can sama da ke akwai bangare inda ke akwai gurmance wa'annan wanda cikin Burkina da Benin da wani dan bangare na Niger ke akwai su. Sai nan wurin in bancin kuma a bar maganar zabarmanci ne, in kuma Fulani da suka ce ai Fullanci an su faɗa mana jiha guda wadda ake yin Fullanci. In buzayen ne su faɗa mana jiha guda wadda ake yin Fullanci. Guda ba ma sai an kai bi ba, su faɗa mana guda. To ta yaya ne za a yi yau al'umma in adalci muke so? Yaran da aka fi a ce yau shi wannan yaran a'a saboda al'umma wannan yaran su ba san ciwon kansu ba su kama juna da sauransu, a'a wannan yaran bai cancanta a yi shi ba, duk da kowa ya sani kashi 80 cikin 100 suna magana da wannan yaran bai kamata a yi shi ba. To wani yare ne kuke so a yi? Sai a ja ɗauko mana yaran da al'umma ba su shi aza. Yau in an kai magana sai ka je ka tambaya wani da Allah salamin mi wani ya ce. Capital tsakar Niger tsullum wanda kowa an mai adalci, duk inda ka taso za ka taso ka zo capital ɗin ka san problem. Don haka mutane zancen article 12 ku bar su, wannan mu wuce su, mu yanzu gaba muke so, sama dai abinda nake so mu gane. Bismillah, wani yana ya ci gaba.